Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana bin Abdurrahman wanda ko fi sani da Bangis Jidda. Matasa, yau ma na dawo muku da sabon shiri na wanda ya taɓo ɓangaren shaye-shaye wanda yake addaban al'ummanmu a wannan lokacin da yake faruwa. Abin da yake faruwa yanzu ga harkan shaye-shaye shine yake addaban mu. Ɓangaren za ka ga yara ƙanana su ma sun lalata rayuwarsu da shaye-shaye. Kai abin yanzu ba ma ga yara ko matasa ba ma ga 'yan mata ba, ya koma har da matan aure. Za ka ga mutum yanzu ba shi da buri illa idan ya samu abu ya je ya yi shaye-shaye. Wani idan ma ba shi da abin da zai saya, daga nan zai fara tunanin me zai sata ya je ya sai wannan abin shaye-shayen nasa. To, shawarar da zan bayar a kai shine ku ringa kallon rayuwar matasan unguwarku wanda suka wuce a baya. Idan ka kallo rayuwar, za ka ga a cikin matasan unguwarku wanda suka girma, za ka ga a cikinsu da wanda suka yi shaye-shayen da wanda ba su yi shaye-shayen ba. Idan ka kallata ka gani, za ka ga su wane ne suka ci gaba. Za ka ga shi su wannan wanda suka yi shaye-shayen daga ƙarshe, shaye-shayen nan ya illata su, daga ƙarshe sun rasa rayukansu, wasu kuma sun haukace, wasu kuma ba su da aikin yi, sun koma ma ba san ma me suke a rayuwarsu ba. Amma idan ka kallaci wanda shi ya tsaya ya yi haƙuri bai shaye-shaye ba, za ga yana da aikinsa, yana da rufin asirinsa, kuma ya zauna lafiya. To, ɓangaren matan aure, kina cikin gidanki, mijinki ya fita, ya baki ci kuɗin da zaki ce ne, kin ɗauka kin ciri wani abace kin tura su miki wani ƙwaya ko wani abu wanda zaki sha. To ki sani wannan abin da kike yi ba abin da zai miki illa ya ringa illata ki, illata kanki ki yi. Saboda yau idan kina sha idan kika je kika duba ɓangaren lafiyanki ma kawai idan kika je kika duba, za ki ga kina samun illa ta ɓangaren wannan shaye-shayen da kike. In ma iya lafiya za ki duba, ballantana mu dawo kuma da haramcinsa. Illar shaye-shaye dai ko ka ga ka ƙare a gadon asibiti, ko ka ga ka ƙare a prison, ko kuma ka haukace. To yanzu me shawara? Shawara shine abu ne guda ɗaya. Ko da kana wannan shaye-shayen, hanyar da za ka bi ka magance wannan shaye-shayen shine ka guje wa abokananka wanda suke janka cikin irin wannan harkar. Ka nemo abokane wanda za su ringa janka, kuna zuwa kasuwa ko kuma wani abu makamancin haka. Ko da yau baka da abokin da zai kai ka kasuwa, za ka iya tashi ka tafi kasuwa. Yau da gobe idan kana shiga kasuwa, ko da ko ne kake yi, yau da gobe in Allah Ubangiji ya baka sa'a, za ka samu wanda zai ɗauke ka har ya jawo ka jiki, ya koya maka yanayin kasuwanci. Kuma yin hakan zai sa kana gujewa wannan shaye-shayen. Misali, ka tashi da safe ka tafi kasuwa, ka taso daga kasuwa ka dawo gida, kaga baka da lokacin da ma za ka zauna ka yi tunanin me za ka so ka sha ko kuma a'a me za ka sha. Illa tunaninka shine ka tafi kasuwa ka dawo ka gaji, kai wanka ka kwanta ka huta. Saboda gaskiya wannan shaye-shayen ba shi bane ba mafita a gurinka a duniya da lahira gaba daya. A duniya za ka illata kanka ne, a lahira kuma dama an ce wannan abin sabo ne, tunda abu ne za ka sha wanda zai bugar da kai. To gaskiya matasa, akan wannan dai abin shawarar da zan bayar shine gwaran mu nutsu, mu mai da hankalinmu ɓangaren zuwa kasuwa ko kuma koyon sana'a ko wani makamancin haka, saboda mu guje wannan harkan shaye-shaye. Matasa, sannan kuma ina so ku zuba ido ku gani ga waɗanda suke zuwa suke sayar muku da irin wannan kayayyakin shaye-shayen, wato dilolin, daga wanda suke kawowa daga waje har zuwa wanda suke shigowa unguwa su sayar muku. Yawancin irin wayannan mutanen su ba sa sha ko goro ba sa ci. To ina ku hankalinku ya tafi? Mutumin da baya shan abu ya kawo muku ya sayar muku ko kuma ku ringa sha, ina hankalinku ya tafi? Kuma idan ka sha wannan abun, ba wai wani abu zai ƙara maka ba illa ya ɗauki hankalinka ka je ka yi abubuwan da bai kamata ba, wanda daga baya idan ka dawo cikin hayyacinka ma har ka zo kana da na sani. To gaskiya shawarar da zan bayar shine ya kamata mu mai da hankali, kuma mu guje wa harkan shaye-shaye ko abokane wanda za su jawo mu cikin harkan shaye-shaye.
Da wannan nake muku fatan alkhairi daga naku bin Abdurrahman wanda kuka fi sani da Bangis Jidda. Na gode.